Hehe! Allah na dawo in ji mai yawon duniya. To albishirinku masoya gabas da yamma kudu da arewa. Kai! Wani ma abin sai ranar. Billahi la ilaha illa huwa. Hehehe! Bas! To kuna ji? Fim ɗinmu mai dogon zango yana nan tafe wata mai suna gishiri. Kun san kwa gishiri. Gishiri inda aka ce kalmar gishiri ba a haɗin komai sai da gishiri. Saboda haka lokaci ya yi. Ku bibiye ma YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗangaɗa TV. Ɗangaɗa TV. A nan za mu fara saka muku wannan fim ɗin mai suna gishiri. Gishiri kai! Jama'a, ka a ba ku labari. Wallahi ku bibiye mu saboda haka wani abun ma sai ma ranar insha Allah muna nan ba da jimawa ba muna nan komai da komai da mu da na kowa ne mun ci uwar arerewa mun yi a cakaralliye he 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 gashi ba sana'a yake ba duk abin da ya zo ya raba matsala ta zo